Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba karya. Sirrin bincike ne. Ba ma kyalawa ne. Ba ma kyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci. Muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike. Kuna mamaki ko? To bata mutu ba. Sirrin bincike. Sirrin bincike. Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga. Menene hujjaki na cewa bata mutu ba? Kwarai kuwa, kashe ta aka yi. Amma ga dakta ne, shi za a tambaya don shi ya gano abin da ke faruwa. Mu kuma sai mu daura daga nan. Dakta, a bayananka ka kira shi bai daga ba, sai kai yaya? Bayan na kira shi bata shiga ba, sai na shiga nemo wata dabara na tura wani abokina. Bayan na mai da wayata cikin aljihuna, sai kuma ya kira ni. Hello? Na ka turo mu wani report ne, ya zan yi da shi? Ok, to yanzu zan je yi. Daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zamo aiki a gare mu ba ƙarya. Sirrin bincike ne, mama kyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci, muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi. Akan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. Sirrin bincike. Sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. Sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. Sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. Sirrin bincike, sirrin bincike, sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. Za mu kamo mai laifi mu horar da shi. Akan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. Yana min printing results ɗin, bai wata bai kawo min. Domin na gaya masa cewa ina buƙatar abin cikin gaggawa. To kun ji? Wannan shine dalilin da yasa na samu result ba tare da na fita ba. Lalle shigo aka yi a kashe ta. Don ba ta kashe kanta ba, ko kuma ta yi wa kanta illa. Yalla bai. Ina son mu je waje mu dan yi magana da kai. Me yasa ke so mu je waje? Yi magana anan mana. Saboda aiki irin namu yana buƙatar sirri.
Sirrin bincike, sirrin bincike. Okay, let's go. Sirrin bincike, sirrin bincike. Ranka yi daɗe. Na ji ka ce tabbas kashe ta aka yi. Amma dubi yadda girman gidan nan yake, ta ya za a iya shigowa? Hausawa sun ce makashin kai na tare da kai. Don haka ba za ka iya gane mugunka a fuska ba, sai idan ya aikata ko kuma yana yunkurin aikatawa. Sirrin bincike. To amma kuma kana ganin hakan zai iya faruwa? Kwarai kuwa. Ina so ki kalli yadda zubin gidan nan yake. Amma idan bincike ya yi bincike, za ki gane abin da nake nufi. Sirrin bincike. Sirrin bincike. Sirrin bincike. Sirrin bincike. Sirrin bincike. A sirrin bincike. Sirrin bincike. A sirrin bincike. Sirrin bincike. Sirrin bincike. Muna kai da tsayin lokaci, muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi. A kan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike. Sirrin bincike. A sirrin bincike. Sirrin bincike. Sirrin bincike. Idan kin yarda da abin da nake hasashe wajen ganin yadda aka shigo gidan nan. Sirrin bincike. Na yarda da kai. Amma? Amma ni. Sirrin bincike. Shikenan. Ba matsala. A sirrin bincike. Sirrin bincike. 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 Za ki koma ofis yanzu? Akwai assignment ɗin da DPO zai saki. A sirrin bincike. Sirrin bincike. A sirrin bincike. Sirrin bincike. Alhaji, ina so ma tambaya. Sirrin bincike. A sirrin bincike. Sirrin bincike. Na san ka ji me nake faɗa. Ina so in tambaye ka ne. Sirrin bincike. Me ka fara sani game da mutuwar Abida? Mutuwar Abida kuma? Sirrin bincike. A sirrin bincike. Sirrin bincike. Alhaji! Alhaji! Koma ni fito don girman Allah Abida. Wallahi Abida don girman Allah ka zo ka duba ta kaga abin da ke faru. Me ya same ta ba ta da lafiya? Zo ka gani. Ni ina jin motsi kamar masu ne, kamar likitan ne ya zo. Ina zuwa. Ayar da duniya ce ta kan saka ɗan adam ruɗuwa. A matsayinka na mahaifin Abida kuma mai gidan nan, gaskiya akwai wani ba ƙasa. Kamar yaya officer? Amma kai ne mahaifinta kuwa?
Wace irin tambaya ce wannan officer? Ni ne ubanta ko tana da wani uban ne? Me yasa kai mu wannan tambayar? Sai nake ganin kamar ba kai bane. Saboda da Abida ta rasu baka nuna halin ko in kula akan ta ba. Kuma ita kadai ce ya kilo ɗaya a wajen ku. Amma baka wani gigice ba. Ba mu ga kuma hakan a tare da kai ba. Point of correction, officer. Nan ma ni ma kaina ina kalubalantar ka. Da ban gigice ko na ruɗe ba. Ba zan kira likita ba. Da ban ruɗe na gigice ba. Ba zan kira ka a waya ba. Da ban gigice na ruɗe ba. Mahaifiyarta ba za ta kirawo ASP. Ni I was doubting. Kai jami'in bincike ne ko ko ɗan jarida? Gaskiya ne wannan. Like how? Karka mutu ni ɗan siyasa ne. Na gane rayuwar duniya ba ta zama a daidai, mu yanzu bincike za mu yi shi kawai ba ma sanayya, ba ma rage ga duk wanda ya yi laifi muna a daidai. Hello? Ka san da faruwar wannan abun ba wanda na fara kira sai kai kuma to shikenan. Sanin haka kaman zai faru ko gudun irin wannan abun shi yasa na fara kiranka a waya, ban kira kowa ba. Ina son ku tausaya mun, ku duba irin halin da nake ciki. Ubangiji Allah bai bani haihuwa ba sai wannan yarin ita ɗaya tak. An kashe min ita. Sun kashe min ita. Why? SP, why? Officer Habibu ne na yi musu. I will never leave this to go for nothing. ASP Maryam, ina so ku je ku ci gaba da ku bincike. Mu kuma da yake namu na sirri ne, za mu gano wanda ya aikata wannan mummunan ta'addanci. Okay, sir.
Dakta, za ka yi tafiya. Idan hali yayi, za mu sake neman ka. To shi ke. Na gode ofis. Alhaji, Allah ya tsare. Thank you, ofis. Alhaji, ina so a je a mata sutura kamar yadda addini ta nada. Yes, Sirrin. I hope kin samu report din? Yes, sir. Alhaji, za mu gayyace ka ofis domin akwai wasu tambayoyi da za mu yi maka. A sirrin bincike. Ina amare 'yan kwalisa, ina mata masu so sabunta kayan kicin ɗinsu. Lallai wannan aljannar duniya ce. In dai akan kayan kicin ne, ni na ga waje saura ku kuma. Zaɓin mai ɗaki na shine zaɓina. Sayan nagari mai da kuɗi gida, duniyar kicin kuma a cikin duniyar mutane. Muna kiran al'umma da su zo wannan shago mai suna ASD Synergy Nigerian Limited domin samun kayan kicin irin na zamani. Sayan nagari mai da kuɗi gida. ASD Synergy Nigeria Limited gida mai lamba 4 akan titin IDB kusa da masallacin ED. Za ku iya tuntuɓar mu akan nambobin waya kamar haka: 08068596055 ko a shafinmu na Instagram ASD Synergy Nigeria Limited. ASD Synergy Nigeria Limited. ASD Synergy Nigeria Limited. a ko ina kuke a faɗin ƙasar nan za ku iya samun kayanmu cikin aminci da girmamawa. Ku zo mu je Ayusha Beauty Salon. Gidan da ke mai da tsoho. Haba ni nake ta ka sallama. Yawwa dama kai nake jira wallahi. Ka ga basu. Ga sanyi, ga ciwon suga. So nake ka ba mu aron kudin kai shi azare. Ai yanzu dai su ta matso kusa. Ai Ayusha Beauty Salon sun buɗe reshi akan titin asibitin Nasarawa. Hakika maganin sanyi, ulcer da na fasik. Ku ziyarci Ayusha Beauty Salon. Hatta gajiya ta irin mu manya da zarar mun gaji in muka zo tsaf zaka dawo ka ji ka ras. A dan haka ne na kawo amaryata Ayusha Beauty Salon dan a ɗanɗasa mata kwalliya irin ta amare wacce a nahiyar mu ban taɓa gani ba. Ayusha Beauty Salon muna nan akan titin asibitin Nasarawa number 17 Falafilo Plaza ga mai neman ƙarin bayani. 08069010130 ko kuma 07063444573. Ayusha Beauty Salon. Sirrin bincike. A sirrin bincike. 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 Sirrin bincike.